الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات مجيب الدعوات رفيع الدرجات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رافع السماوات ومنزل الآيات إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك Bukhari da Muslim daga riwaya Abi Salih shi ma hawaye daga gare shi Abu Hurairah din yayi nuni akan cewa al-isha ne wal fajr sallar isha ne sallar asbahi akwai shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa kamar yadda muka sani wannan durus ɗin da muka sa wa suna jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sani cewa idan muka yi magana akan jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ɗauki ma'anar abinda jami'a ɗin ta kunsa. Jami'a waje ne na tarbiyyatarwa, jami'a waje ne na samun ilimi, jami'a tarbiyyar da take bayarwa tarbiyya ce wacce take akwai wayewa da sanin yadda za a yi zama da mutane, domin za ka yi mu'amala da mutane da yawa daban-daban, wasu yaranka da nasu ba iri ɗaya ba, wasu al'adarka da tasu ba iri ɗaya ba, da dai abubuwa da yawa waɗanda jami'a take koyarwa. To sai muka ga cewa to ita ko jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamata ita kuma mu rayu a cikin ta mu ga menene ita kuma abubuwan da take koyar da mu. Mun san cewa akwai abubuwa da yawa wanda za mu koya a cikin haka, dan kamar yadda nake gaya mana a hadisin da Imam Bukhari ya riwaya daga Malik ibn Huwaylid na cewa lokacin da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya magana yana cewa suna yan samari, kullun nakan ga wannan shine abin da ya zama kamar misali a wajen mu. Yace suna yan samari suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tsaya a wajen sa wajen kwana 20 da doriya, wato an kwana 20 da yan kai, amma suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fahimci cewa sun shiga cikin matsala ta nisantar iyalinsu, wato kamar sun ji suna buƙatar gida kuma yanzu, da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da su koma gida. Amma a cikin maganganun da ya gaya musu a ciki, ku kasance a cikin iyalin ku koma can gida, ku sanar da su duk abin da suke bukata. A ƙarshe sai ce idan lokacin sallah ya yi a samu wanda zai muku sallah, kuma a samu wanda ya fi shekaru a cikinku, a samu wanda zai kiran sallah, a samu wanda zai muku sallah ya zama wanda ya fi shekaru ne a cikinku. To kaga a nan wajen sai kaga cewa wato jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi graduating a cikin ƙasa da kwana 20, amma cikin kwana 20 din nan mutumin da ya yi wannan ya zama khirij din na wannan jami'a din ya je ya zama shine kuma komai din garin su, wato shine malami, shi zai ba da sallah, shi zai ba su ilimi, shi zai ba su fatawa, shi zai musu komai a ciki, saboda zaman da ya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kwana 20 dai ko kwana 20 da doriya. So ashe kaga kenan jami'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai abubuwa da yawa wanda duk abin da ya hana ya kawo mana waɗannan rikice-rikice da fitintunu da rashin fahimtar juna, ba mamaki dan ba mu koma mun rayu a cikin jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bane, shi yasa waɗannan abubuwan suka shige mana duhu. In ba haka ba akwai matsaloli da yawa masu saukin warwarewa wanda za mu iya warware su a cikin kankanin lokaci inda mun koma akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka sai muka ce ya kamata a kula da wannan janibi din, sannan sai muka ce to akwai kenan abin da ya zama muna da
na usu ko mun yi usur a cikin sha'aninsa shine adab na dubba yanayin zamantakewa, ya za mu zauna tare da junanmu, ya za ka san haƙƙina akan ka na sannawa na sannaka a kaina. Ya kamata mu kula da wannan abu. Akwai abubuwa da yawa waɗanda da a ce mun dawo bisa ga koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to da babu su faru ba, balle har a ce sai an warware matsalar. Da ba za ma ta faru ba matsalar, bare a nemi hanyar da za a bi a warware ta. Haka nan akwai matsalar da ta riga ta faru, amma warware ta kuma da ba zai zama matsala ba zai zama gagararre ba, shi ma inda an koma ta koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma anan sai muka ce to akwai wani littafi da Imam Bukhari yayi wanda ya sa masa suna Al-Adabul Mufrad. Wannan littafi Adabul Mufrad mun sani cikin sahih Bukhari, Imam Bukhari yayi kitabul adab nasa, amma duk da haka sai ga cewa bai isu ba akan haka, bari ya ƙara wani wanda idan ka kalle shi zaka ga dubba ne na musulunci wanda zai yi wahala a ce wani musulmi ya wadatu daga barin su. Misali, girmama iyaye da biyayya a gare su, sada zumunci, haƙƙin makwabci, a renan maraya, yin rangwame, yin yafiya, kyakkyawan hali, na dubban ziyara, gani da marar lafiya, matsayin kunya, istighfari, addu'a, girmama bako, neman izini in mutum zai shiga waje, meye maganin wasu idan kana ibada, meye matsayin abu kaza, meye matsayin abu kaza, meye matsayin abu kaza. Kaga duk wannan yana nuna maka cewa ga yadda zai kamata ka zauna tare da shi. Saboda haka Imam Bukhari ya sa masa suna da cewa Al-Adabul Mufrad. Kamar yadda ya kamata mu yi a ciki, ya kamata mu dan rayu da shi kansa Imam Bukhari kansa, domin shi ne ya kawo mana, ya zama mana, ya saba mana wannan admission din na shiga jami'ar da muke so mu tattauna a cikin ta ko mu rayu a cikin ta akai. To an yi magana da yawa akan nasfarsa. Na farko nasbarsa da tasawarsa a ciki. Sunansa ne mun sani, sunansa Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bartisba al-Jufi, amma maulahun ne Abu Abdullah bin Abi Hassan al-Bukhari al-Hafiz. An haife shi ranar Juma'a 13 ga watan Shawwal, hijira tana da shekara 194, kuma babansa ya rasu shi din yana da karancin shekaru, dan haka ya tasa ne a cikin kulawar mahaifiyarsa. Amma duk da haka ya yi tafiye-tafiye a wajen neman ilimi zuwa garuruwa da yawa. An ce farkon abin da ya fara da shi bayan karatun alkur'ani shine hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama, kiyaye shi, nemansa da haddace shi, har ma ana cewa sai da ya haddace littattafan Ibn Mubarak da littattafan Wakil. A lokacin nan bai wuce shekara 16 ba, har da ba magana zancen ya karanta su ba. Sannan yana da shehinai da malamai da kuma almajirai da yawa. Daga cikin shehinansa ana cewa ya ruwaya daga Ibrahim bin Hamza Zubaidi, da Ibrahim bin Munzir al-Khuzami, da Imam Ahmad bin Hanbal, da Ahmad bin Abi Tayyib al-Marwazi, da Abi Nasr Ishaq bin Ibrahim al-Faradisi, da Ishaq bin Rahawayhi al-Rawiya, da Ali ibn al-Madini, da yawan su da yawa. Akwai ma inda yake cewa na rubuta, yana cewa katabtu an alfi shaykhin wa akthar ma indi hadithun illa wa adhkur isnada. Na rubuta daga shehi ya kai 1000, yace ko babu hadisi ɗaya a waje na face sai ina sanar da isnadin sa. To shi ma akwai da yawa mutane waɗanda suka rawaice hadisi shi ma da yawa daga wajensa. Daga cikin su akwai Imam At-Tirmidhi na Sahih Sunan, akwai Ibrahim bin Ishaq al-Harbi, sai Ibrahim bin Mughaffar al-Nisbi, da Ibrahim bin Musa al-Jawzi, da Abu al-Abbas Ahmad bin Muhammad bin al-Azhar al-Azhari, da Muhammad bin Yusuf al-Firabri, da dai sauran jama'a da yawa. Imam Muslim ma ana magana kan ya karba daga wajensa. Saboda haka idan aka na za ga cewa akwai mutane da yawa wanda suka karba a wajensa, kamar yadda shi ma akwai da yawa wanda suka karba a wajen, ya karba a wajensu. Har ma ana cewa a majalisinsa kadai ana iya samun sama da mutum 20,000 waɗanda suke sauraron hadis daga wajensa. Sannan ya shahara da hifs, harda, tsabar harda, da kuma kaifin hankali. Har ma ana magana, shine maganar da nake yawan babu labari a ciki, na wanda Ibn Addi ya riwaya, yana cewa Muhammad bin Ismail al-Bukhari wata rana ya zo Bagdada
mutanen hadisi suka ji abuta hadisi suka ji shi suka ji cewa ya zo aka taru a wajensa sai suka je suka samu hadisi 100 suka canza mataninsa da isnadinsa. Wannan isnadin aka ba wancan matanin aka ba wa wancan isnadin. Suka samu mutum 10 suka ba su wajen a rikita Imam Bukhari. Suka ce idan ya zo wajen an fara a karatun da za a fara su yi masa wannan tambayoyi akan wannan. Shi kenan aka zo aka zauna aka taru sai da waje ya cika. To sannan sai ɗaya daga cikin waɗannan 10 sai ya miƙe sai ya tambaye shi ɗaya daga cikin waɗannan hadisan. Bukhari kai sai ce la a'rifu ban san shi ba. Ya ƙara tambayar sauni ya ce la a'rifu. Ya ƙara tambayar sauni ya ce ban san shi ba. Ya ƙara tambayar sai da ya gama 10 sa. Babu ɗaya daga cikin su wanda Imam Bukhari ya ce ya sani. To mutane sai suka ta kallon junansu. Waɗanda suke malamai a cikin sai suka ce wallahi ya gano. Tun da kuka ga ya gano. Wasu kuma sai suka kama dariya suna cewa a ashe ma dama duk barazana ce ake yi, ashe ba ma yanda ake faɗa din bane. To da aka tafi aka ci gaba da wannan suka yi ta yi har sai da dukkan baki ɗaya 10 nan suka gama tambayar sa, amma amsar sa bata kara akan cewa ban san wannan ba, sai da dukkan su suka gama. To da suka gama ya gane cewa sun gama, sannan sai waiwaye kan da sai ce to amma bari ka ji wanda na sani ruwa kai dan uwa wanda da ka tambaye na farko. Yace ni wanda na sani hadisin ka na farko to ba daga wani ake ruwayar sa ba, amma ni ina ruwayar sa daga wani daga sahabi wani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza da kaza da kaza. Sai ya gyara wannan isnadin, ya gyara matni ya faɗa. Haka ne ta yin su baki ɗaya, sannan sai da ya gama baki ɗaya waɗannan guda 100 a ciki. To yanzu ka ko an fa'un da Imam Nawawi ya kace maka ka haɗa suka kawo su a wannan abu, ai ka ga ba karamin aiki bane. Balai hadisi 100 ne ake magana a cikin wannan. Sannan akwai Muhammad bin Abi Hatim yana cewa naji Sulaim bin Mujahid yana cewa a wajen Muhammad bin Salam al-Baykandi yake ga masa yana cewa la ujita qam la ra'aita sabiyan yahfazu 70,000 hadith. Wai kamar sun haɗu ne da wani mutumin sanda sai yake ce masa da ka zo ɗazu da ka ga wani saurayi wanda ya haddace hadisi 70,000. Hadisi 70,000. Ya ce to sai na fita wajen neman sa sai na gan shi, na ce kai ne wanda ake cewa ka haddace hadisi 70,000? Yake ga Imam Bukhari. Imam Bukhari ya ce kwarai ko har ma fiye da haka. Ya ce kuma sannan ka san wani abu wani karama ba yadda za a zo ma da hadisi daga sahabbai ko tabi'ai face sai na san shekarun haihuwar mafi yawansu. Duk hadisin da zai kawo ma daga sahabi ko tabi'i to sai ya san mafi yawa daga cikin su, ya san shekarun da aka haife su, ya san inda suka rasu, ya san inda suka zauna, ya san tarihin rayuwarsu. Yace kuma wani abin da zan kara ma akai, yace ba yadda za ka ji ina riwayar hadisi daga hadisin sahabbai ko tabi'ai face sai ina da asalin da na dogara da shi akan wannan hadisin a cikin littafin Allah da sunnar manzo da aishi za ka ga sahih Bukhari. Kaga zaka ga zaka ji ya ce kaza wa qaulullahi ta'ala kaza da kaza, fadlu kaza wa qaulullahi ta'ala kaza wa kaza. Kaga wannan nuni akan cewa ai ya san abin da yake yi kenan akan maganar abin da ya shafi Al-Qur'ani. To sannan yana da tarifa da yawa. An ce lokacin da ya kai shekara 18 to shine sai ya rubuta littafin da nasa at-Tarikhul Kabir, tarikh na Bukhari. Ya rubuta shi ne yana shekara 18, wanda shi ma Imam Bukhari ya ce babu wani suna wanda na sa a cikin littafi na at-Tarikh face sai yana da kissa akan wannan suna. Yace kawai ne na ga bai kamata littafi mai tsawo bane, wai yanzu a tarihi a haka wai bai yi tsayi bane a haka. Sannan bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya nufe shi da rubuta littafin sa al-Jami' as-Sahih, wanda aka ce ya tattara shi ne, ya tace shi daga sama da hadisi 600 ya harada su a wajen, wanda yanzu shi ne tantance shi da daidai shi wanda bai wuce duka baki daya in ka hada da mukarrar bai wuce bai kai 7,000 ba, 6,000 da ya doriya akan wasu abubuwa kai, wasu ce bayan tace shi baya wuce 4,000. yace amma akan haka yake cewa ma wa za tu fi kitabi sahihi hadithan illa tasattu qabla dhalika wa sallaitu rak'atayn.
yace a cikin sahih duk hadisi ɗaya da zan saka sai na yi wanka irin wankan sarki, na yi alwala, na yi sallah raka'a 2 akan neman Allah subhanahu wata'ala ya yarda da wannan aiki. Wannan littafi na sahih Bukhari. Sannan akwai wannan dinsa da ya taba yi, mafarkin da ya taba yi yake wanda Hafiz ya kawo shi a cikin mukaddimarsa da yawa sahih Bukhari, inda yake cewa mun yi riwaya da isnadi tabbatacce daga Muhammad bin Sulaiman bin Faris. Yace naji Imam Bukhari yana cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ka'annani waqifun bayna yadayhi wa yadayya mirwahtan aw wa bi yadi mirwaha azubbu biha an. Fasaltu ba'd al-mu'abbirin faqala li innaka tazubbu an al-kadhib. Yace wai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baccin sa, yace sai ya ganshi kamar gashi tsaye a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rike da mafici yana yi masa fifita. Yace to sai na tambaye masu fasara sai suka ce mu lalle in dai haka ne to za ka rika kore ƙarya kenan daga barinsa. Yace to ina fatan arrajai tabbatuwar wannan mafarkin na wai zama hakan din ne kamar yadda aka yi. To wannan yana daga cikin abubuwan da aka yi akan haka. Sannan wafatinsa ya rasu shi Imam Bukhari daren Idul Fitr, daren sallah karama kenan, shekara ta 256 daga hijirar Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a lokacin yana shekara 62 shi kuma a duniya. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da za mu magana akan Imam Bukhari don ya zama musulmi a cikin ainihin abin da ya wannan birni a kai. To da yayi wannan littafi nasa al'adabul mufrad, to sai ya fara da abin da yake ganin ya kamata ya fara da shi shine birrul walidai, biyayya ga iyaye. Dan mun san matsayin biyayya ga iyaye, Allah subhanahu wataala yana gaya mana wa wasayna al-insana biwalidayhi husnan wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsanan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa biwalidayhi ihsanan إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. wannan ayoyi da suke magana akan girmama iyaye suna nan da yawa. Shi ma sai ya fara da ainihin waɗannan ayoyi din, ko kuma da wannan ayar ta wasailal insana liwalidayhi husna. Hakika mun yi wa mutum wasiya da ya zama ya kyautata ga iyayensa. Kyautatawa ga iyaye wasiya ce ta Allah subhanahu wataala. Waccan ayat ta suratul Isra ta wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsanan, ita ma ta ƙara tabbatarwa da cewa hukunci ne na Allah. Allah ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Har ma suka ce wa ahsinu bil walidayni bi ma'ana ila al walidayni ihsanan. Kyautata zuwa gare su kyautatawa. To sannan sai ya kawo koro isnadin sa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin wannan din sa akai, inda yake cewa haddathana Abu Walid haddathana Shu'ba qala Walid bin al-Aizar akhbarani qala sami'tu Aba Amr al-Shaybani yaqulu haddathana sahibu hadhihi ad-dar wa awma biyadihi ila dari Abdullah qala سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي الأمل أحب إلى الله عز وجل؟ قال الصلاة على وقتها. قلت ثم أي؟ قال ثم بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال ثم الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن ولو استزدته لزادني. wannan hadis mun sani Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa a cikin Fadlus Salat waqtiha, ya rawaito shi a cikin Kitabul Jihad, ya rawaito shi a cikin Kitabul Adab. Haka Imam Muslim ya rawaito shi a sahihinsa a cikin Kitabul Iman, Imam Nasa'i ya rawaito shi a cikin Kitabus Salat, Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi a cikin As-Salat wa fil Birri, suka rawaito shi a cikin Birrul Walidain, suka rawaito shi a cikin As-Sila sada zumunci, da Qutni da Al-Hakim da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban, dukkanin su rawaito wannan hadisi din wanda yayi magana a kansa.
to wannan hadisi kenan wanda yake ba da wannan labari a ba Abu Shaybani yake cewa sahibu hadhihi dar, ma'abucin wannan gidan, wa ashara wa awma'a ila dari Abdullah, sai nuni zuwa gidan sayyidina Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, yace ya nuna mai wannan, ya nuna gidan, yace ma'abucin wannan gidan ya bani labari ko kuma ya ba mu labari, yace shi Abdullah bin Mas'ud yace na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nace masa ayyul amal ahabu ila Allah azza wa jalla, cikin ayyuka baki ɗaya wane ne Allah subhanahu wata'ala ya fi so? faqala sai manzon Allah yace mu as-salatu ala waqtiha, sallah ayi ta akan lokacinta, shine abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya fi so. kamar yadda muka sani hadisin Bukhari a wajen hadisin Abu Hurairah a wajen Bukhari na hadisul kursi din inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man adani waliyan faqad azantu bil haqq wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. hakaga sai ce ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, abinda ya zama na fardanta shi, na tilasta shi a kansa, abinda ya zama wajibi, to ba abinda nafi so a kusance ni da shi kamar wannan abinda na tilasta na ce a yi dole a yi. yace amma sai dai bawa ba zai kushe ba yana kusanta ta da nafilfili na alkhairi har sai na so shi, to wannan kuma wani abu ne daban. dan haka babban abin da aka fi so abin da Allah subhanahu wataala ya fardanta, shi yasa sallah ita kuma tana daga cikin mafi tsororuwar ibada. amma akwai abubuwa da suke cewa ma afdalul ibadat, riwayoyi da suke faɗan haka. dan haka kenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yace abinda Allah ya fi so shine as-sala. duk da dai mun sani akwai hadisi da yawa da wasu malaman hadisi fas sun tattara inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ahabbu kaza ila Allah ta'ala, ahabbu kaza, ahabbul a'mal ila Allah kaza, ahabbul a'mal ila Allah ta'ala kaza, wato mafi soyuwar aiki a wajen Allah aikin da aka yi kala kaza. to an tattara ire-iren waɗannan hadisan su ma an haɗa su a waje ɗaya, saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin wannan. ai akwai hadisi ahabul amali lillahi ta'ala adwamu ko wa yaqam, to duk wannan kaga akwai su da yawa. dan haka idan an bi ɗaya bayan ɗaya to za a ga cewa suna da yawan gaske waɗanda aka nuna cewa su Allah subhanahu wataala ya fi so. amma kuma dan an ce ya fi son wannan ba ana nufin kuma ya kore son wancan ba. da kana ce to ba da an ce ya fi son kaza ba, ka gani, to ai kuma ya ake kuma yanzu aka ce kaza, saboda haka wancan ba zai kore wannan ba, an fi son wannan kuma wannan din ba an fi son sa, kuma wancan din ba an fi son sa, kenan duk ana son su kenan. wannan shine abin da yake nuni akai. sannan sai yace sai na ce masa summa ayyu, sai kuma me ƙara, sai ce summa birrul walidai, sai biyayya ga iyaye. qultu summa ayyu, nace masa kuma sai me ƙara, summa jihad fi sabilillah, sai kuma yin jihadi a cikin tafarkin Allah. amma jihadi din da mafhumi na mutanen kirki, ba na mafhumin jihadi da ake tunanin kawai shi ya kamata a yi ba, irin zuwa da ake aje a farma gari a kone masa a wannan akai sai kamar irin wannan rundunar da ta mutanen Sham da suka je suka farma Madina din zamanin Yazid ibn Muawiya, kamar irin wannan abu shine yanzu ake yi, sai kawai a je gari kawai a kone gari. to kaga ba irin wannan jihadi bane ake magana akai. shi ne sai ce haddabari bihin da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani labari da waɗannan abubuwa, wala wistazartuhu la zadani, yace amma da ma zan nemi ya ƙara mun, to wallahi da ya ƙara mun din a cikin wannan. wato da a ce zan nemi ya ƙara, to da ya ƙara mun, amma abin da yasa kawai ban nema ba wataƙila dan kawai ina tausaya masa kar in ɗauki lokacinsa da yawa a cikin wannan. akwai waɗannan mutane waɗanda suka zo a cikin isnad din nan, za mu ga cewa dukkaninsu abun a kula da su ne a cikin isnad din, wanda da ba dan tsoron tsawaitawa ba da mun bi su ɗaya bayan ɗaya kowane mu yi magana a kansa. akwai Abu Nasr Ahmad bin Muhammad bin Hassan bin Hamid bin Harun bin Abdul Jabbar al-Bukhari al-Ma'ruf ibn al-Yazidi, wanda yake akan wannan isnadi a kansa. an yi magana akan
shi Muhammad bin Fatih bin Hamid din ya rasu shekara ta 380 daidai, wanda shi ma an wannan dinsa akai. Kuma sannan mun san sun zo a wuraren da aka ce an haɗu a wajen, wato ina ne inda aka haɗu a wajen shine mutanen da suka zauna a Bagdada. Santa ce ta malamai, santa ce ta neman ilimi, don haka ko da wani lokaci idan aka zo aka haɗu za ka ga cewa magana ce ta ilimi a cikinsa. Sannan a cikin isnadi za mu ga akwai Shu'ba ibn al-Hajjaj, shine yake cewa Walid bin al-Aizar ya ba shi labarin cewa ya ji Abu Shaybani yana cewa sai da Abdullahi bin Mas'ud ya gaya masa wannan hadisi din da ya magana a kai. Shu'ba ibn al-Hajjaj mun sani malamin hadisi, har ma malami ne ba karami ba a ciki, dan har ma ana ce masa amirul mu'minina fil riwaya, ana ce masa amirul mu'minin saboda yanayin da ya kula da wannan abu. An ce yana tashi ya bar garinsa saboda ya tabbatar da wani isnadi da ya ji wani yana ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je yana ruwaya isnadi daga wani zai tashi zai same shi ce masa tsakaninka da Allah da gaske ne kai kake ruwaya wannan isnadi? In yace ne sai ce yaushe kaje a wannan wani, sai ya tabbatar da abin da ke a kasar nan yake. Sannan mun sani a wajen sanin hadis har ma ana tambayar Ibn al-Madini, an ce Ibn al-Madini ya tambayi Yahya ibn Sa'id, yana ce masa wane ne yafi haddace dogayen hadisai, Sufyan ko kuma Shu'ba? Sufyan al-Thawri ko Shu'ba ibn al-Hajjaj? Wane ne yafi? Ba bin al-Hajjaj ba, Hajjaj bin Yusuf bane ba. Yawa to shine sai yake cewa a'a, Shu'ba shine yafi ahsanu hadisan min al-Thawri. Yace ai a zamanin sa lam yakun mithluhu fil hadith, babu wani wanda ya kai shi a cikin hadisi. Muslim bin Ibrahim yake cewa duk sanda zan shiga wajen Shu'ba a lokacin sallah ba zan taba ganin sa ba, sai na gan shi yana tsaye yana sallah. Akwai wanda suka ce ba mu taba ganin wanda ya kai shi yin ibada ga Allah ba. Ya zama cikin shugabanni na zamanin sa a wajen hifz, har da itiqad da tsantsani da kaskantar da kai a ciki. Amma an ce shi ne farkon wanda ya fara yin magana a cikin arrijal, mazaje ya ce wane kaza ne da shi, wane kaza ne da shi, wane kaza ne da shi. Shi yasa ake ce masa amirul mu'minin fil hadith. Haka nan kuma ya zauna tare da mutane zama na kirki, mutum ne wanda yake girmama magabata a cikin sha'aninsa a lokacin da yake raye. Sannan kuma wanda ya ruwaya daga wajensa a cikinsa akwai Sa'd bin Iyas, shine wannan Abu Shaybani din wanda aka yi magana a kansa. Shi Sa'd bin Iyas shi mutumin Abdullah bin Abbas ne, kuma an san cewa siƙa ne, har ma ce yayi hajji a zamanin jahiliya, har ma yana cewa an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin ina kiwon dabbobi na iyalina a wani waje da ake ce Makazima, amma dai bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma ya rasu shekara ta 96 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da shekara 120 a cikin wannan. To wannan gidan kuma da ake magana a kai, to gidan sayyidina Abdullah bin Mas'ud ne kamar yadda aka faɗa a Kufa, a cikin da dai ashura masu sharhi da sun yi shiru a kansa, domin yana da gida a Madina wanda har ma an ce daga baya Imam Malik ba ya zauna a cikin wannan gidan, kuma yana da gida a Kufa. So shi yasa malamai dai suna ta maganganu akai, wasu sun ce ta Kufa din ce, wasu kuma sun ce a ta Madina din. Amma mafi yawa idan Imam Bukhari ya yi itlaqin sunan Abdullah bai tare da ya ce ibnu wani ba, kawai ya ce Abdullah a cikin tsarin sahabbai, to shi kawai mafi yawa zaka ga yana nufin Abdullah bin Mas'ud. Akan haka da mun sha magana akan cewa zaka ga mafi yawa in ka kalli isnadi kaga mafi yawan sa mutanen Kufa ne, to mafi yawa suna magana ne akan in ka sun ce Abdullah sun yi shiru suna nufin sufa Abdullah bin Mas'ud.